Barka da zuwa dandalin bidiyoyi na YouTube. Ga masoya masu ƙaunar waƙoƙin barmani choge, za ka iya ƙulla alaƙa da ita ta channel ɗinta da ke cikin YouTube. Da farko za ku buɗe mabuɗa kamar haka, za ku ga waƙoƙinta a ji dake-dake kamar haka. Waƙoƙin barmani choge waiwaya baya, sannan akwai na duniya gidan kashe ahu, hajiya barmani choge lalle lale, barmani choge a 1984, barmani choge da sauran makamantansu da waƙoƙin kishiya. Haka za ku yi ta bi har ku zaɓi wanda kuke so. Kar ku manta idan kun kalla ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ta haka ne da zarar an ɗaura za a sanar da ku. Ku kasance da So Dangi Hausa TV domin kawo muku shirye-shiryen yanar gizo da ma duniya baki ɗaya.